Kanya TV inuwar nishaɗi. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa. Mun gode. Tare da bangi su multimedia budurwa da aboki alaka mai ƙarfi dai na mu budurwa da ta yi mini rana. mai ƙarfi dai na bu aboki da yayi mini rana. Da farko na sallama aboki na kira, na baka bayanin haɗi na nono da fura. Ni dai na bu budurwa ba ni so bi tazara, zaman sanya zuciya fiye mun kadara. Da alkawari ta rike ni ta cire na a rana. Abokina wanda shi ka sharan kuka, da mun zauna jama'a suna son barka. Mu tattauna albishir ya ce Allah saka, cikin tafiya da muna iske kaka, da nai kunci shi kadai kararrashi na. Share min kukan zuciya, zan rayu da ke cikin duniya na shaida du tsananin wuya. Mai raba ni da ke sai ya shattake ya bar mu a tare mun zam daya. Komai da silamiyo alwala bi sallah bisa mai duniya. Ta zama guda cikin zuciya tilas na kula da mai sona. Albishiri na kace mini goro, abokina kai kadai na cewa hero. Kake jura gwagwarmaya na zan fasa taro, domin ka zama garkuwa garan na luro. Ka nuna mini su da gaskiya da mana. Dukkanin sirri autar mata ta dace, ba wanda minni in kari. Na zabar kauna ta zarce, zuciya ba mai min gori. Na rike ki budurwa ta na kyara aboki na cikar buri. Komai in zan yi sai dai ta burin raina ta yau gudina. Ba za na misalta ba ranar da kai mun kaje na din dama, ba wani mai musamin. Kana bani kulawa duk sanda ka zo min, da ka shigar da ka hannu ka rike min. Karshen magana ta